Bidiyon mu na yau zai nuna muku yadda za ka yi amfani da kowane app ba tare da ka sauke shi ba. Masu kallo assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa tare da kuwa, sunana Umar Rugga. Mai kallo, a yau bidiyon namu zai nuna muku yadda za ku yi amfani da kowane app ba tare da kun sauke shi ba. Na san hakan zai matuƙar ba ku mamaki, wata hanya ce mai sauƙi wadda za ka yi amfani da kowane app ba tare da ka sauke shi ba. So da yawa waɗansu mutane suna son su yi downloading ɗin app daga Play Store ko App Store. Wani lokacin Play Store yakan tsaya musu yaki, wani lokacin kuma babu space akan wayansu da za su iya amfani ko kuma da za su iya sauke app din. To wannan hanya ce mafi sauki da za ka yi amfani da kowane app ba tare da ka sauke shi ba, kuma ba tare da kana da kowane space a wayanka ba, kuma ba za a ci ma space ko da ɗaya akan wayanka ba. Mai kallo, idan yanzu ne farkon zuwan wannan tashar, muna roƙon ka da ka danna muna subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda za a rinka sanar muku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Bari mu tunduma kai tsaye kan bidiyon. Da farko dai mutum yana buƙatar browser kowace iri ce, wala Allah Google Chrome ce ko Safari ko kuma Opera, duk wani browser kowane iri kake da shi wannan ya wadatar. Yanzu dai za mu yi amfani ne da Google Chrome. Bari mu buɗe Google Chrome ɗinmu. Idan ka buɗe Google Chrome ɗinmu za ka zo nan daidai wurin search bar ɗin. Bari mu fara da TikTok. Yanzu dai idan kana son ka shiga TikTok ba tare da ka sauke shi ba, za ka zo daidai wurin ka rubuta search bar ɗin, ka rubuta tiktok.com. Kana rubuta tiktok.com sai ka danna, za ka ga zai buɗe kamar haka, kamar da kuke gani yanzu ya zo a cikin TikTok. Kun ga yadda kake ganin shi a cikin app, gashi nan ya zo a cikin browser ɗin. Ta bidiyo kana dai kamar yadda kuke gani. Ga kuma nan bangaren idan kana son ka yi sign in ɗin account ɗinka, kila kana so ka yi uploading ɗin video ko wani abu, za ka zo nan ka yi sign in ɗin account ɗinka, ka sa username ɗinka da password, ka yi sign in ɗin account ɗinka. Bari kuma mu sake zuwa mu gwada wani. Bari mu je bangaren Instagram. Shi kuma Instagram idan kana so shi ma kamar yadda ka yi TikTok, za ka rubuta shi ma instagram.com. Bayan ka rubuta Instagram.com sai ka danna search, shi ma za ka ga zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga kamar yadda kake gani ma idan ka buɗe app ɗin Instagram, za ka ga ya buɗe ma ne kamar haka. Kaga Instagram from ita zai buɗe. Idan ya buɗe zai nuna idan ma ka taɓa yin sign in ɗin Instagram, za ka ga app ɗin account ɗinka gaba ɗaya sun fito, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi login. To kamar dai yadda kuke gani, kowane app idan kana so shi ma a haka za ka yi mai kowane app ɗin. Idan kana so a haka za ka yi mai, tun daga TikTok, Instagram, Twitter, duka dai har email ɗinka ma, har email kana iya shiga ka duba ta nan, za ka ta gmail.com. To madalla, mai kallo, idan ka ji daɗin kallon wannan bidiyo, idan kuma ka ƙar da shi, muna roƙon ka da ka danna muna subscribe da alamar ƙararrawa, kuma muna roƙon ka danna muna alamar like, domin hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa da kuma jin daɗin sake muku wani bidiyo. Kuma kana iya kai share zuwa abokananka domin su masu ƙaru. Madalla, na gode sosai, mu haɗu a wani bidiyon. Sunana Umar Rugga, na gode.